Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan dai goron gayyata ce ta kai tsaye ga waɗanda ba su samu katin gayyata ba. Bikin dai jarumin nan wato na cikin shirin a duniya wanda aka fi sani da Abale, wasu kuma sukan kira shi da Abba ko kuma Dadi Hikima, wanda shi ma zai angwance da shi da tsaleliyar amaryarsa, wanda yanzu idan kuka bi mu sannu a hankali za mu karanto muku wato yadda al'amuran zai kasance kai tsaye daga cikin katin gayyata wanda yake yawo a kafafen yada labarai. Fatanmu dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar tamu mai albarka domin ci gaba da samun zafafan wato shirye-shiryenmu wanda yake zuwa muku a wannan tasha mai albarka. Kar da ku manta wajen danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da ankarar da ku da zarar mun ɗora sababbin al'amura. Bara mu shiga kai tsaye zuwa ga ita katin gayyatar. To jama'a, kai tsaye dai katin yana cewa iyalan marigayi Alhaji Ado Tsakuwa da kuma Alhaji Umar Faruk Sale suna farin cikin gayyatar ku zuwa ga ɗaurin auren 'ya'yansu wato kamar haka: Adam Abdullahi Adam, wanda aka fi sani da Dadi Hikima, da kuma tsaleliyar amaryarsa Maryam Faruk Sale, wanda auren zai kasance kamar haka. Wato kwanan wata ranar Juma'a 27 ga watan Janairu shekara ta 2023, lokaci kuma 1:30 wato na rana. Wato gurin kuma da za a yi wannan aure wato za a yi ne a can Jahun Juma'a Mosque, wato masallacin Juma'a da ke unguwar Ja'un da ke can Na'ibawa a nan jihar Kano. Da fatan wannan zai zame muku goron gayyata. Ga waɗanda suke neman ƙarin bayani domin tabbatar da sahihancin wannan labari, suna iya tuntubar lambobi da suke rubuce kamar haka: wato 070303709 wato 31, ko kuma 0703552 sai kuma wato 70 sai 63, ko kuma dai 070 wato 37 sai kuma 90 sai 2 9 sai 08, domin dai tabbatar da sahihancin wannan labari ga wayanda za su zo wannan ɗaurin aure a ranar da muke dako, wato ranar 27 wato Juma'a mai zuwa insha Allahu a nan jihar Kano. Allah ya bada ikon zuwa. Amin summa amin. Daga ƙarshe ya jama'a masu albarka, wannan dai shine goron gayyatar da aka ce mu sanar da ku kai tsaye ga waɗanda ba su samu wato damar samun katin ɗaurin aure kai tsaye ba. Wato dai duk wanda ya samu wannan bidiyo to tabbas sai ya yada shi domin dai wasu suma su riski wannan bidiyo. Wala Allah ba kowa sai ya zo ba, amma dai wasu za su yi addu'a na fatan alkhairi da fatan a ɗaura wannan aure lafiya a kuma a kammala lafiya. Ita dama rayuwa da ake ji da gani a koda yaushe, wasu lokuta irin wannan ranar ake jira domin dai kowa ya gane waɗanda suke ƙaunarsa bilhaƙi da gaskiya, domin su ne kaɗai za a tsinta a filin taya shi murna da farin ciki. Yanzu dai jarumi Abale, wanda shi a karan kansa wannan rana ce da yake cikin farin ciki tsindim wanda ba zai iya misalta shi ba, to shi kansa zai shiga daga ciki da kuma tsaleliyar amaryarsa kamar yadda al'amura suka tabbata a cikin katin gayyata da muka karanta muku. Da fatan Allah Ubangiji zai ba da damar a ɗaura wannan aure lafiya, Ubangiji kuma ya sa a yi komai lafiya. Insha Allahu kuma za mu yi ƙoƙari wajen kawo muku dukkan al'amura da suka kasance a gurin wannan ɗaurin aure a ranar Juma'a mai zuwa, wanda ya daidai da 27 ga watan Janairu shekara ta 2023. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da taskar al'umma da kuma taskar ko kuma mu ce da madubin Kannywood TV da kuma wadda kuka fi sani da Kukan Kurciya TV domin samun fa'idar
wannan al'amari. Haza bisalam.